Notel Nasir ne da Siza Karasko suka samu bom a wando. Shi wa ya sama bom a wando? Notel Nasir ne da Siza Karasko wanda suka yi wakan pull up in defense suka samu bom a wando. Ni ban ji su kama da sunan da kewa, me kace? Na ce ma Notel Nasir da Siza Karasko wanda suka yi wakan pull up in defense. Notel Nasir da Siza Karasko suka samu bom a wando. To kai ya kai ka bari sun sama bom a wando. Mun je celebrating din party ne kawai sai suka jefa mu a cikin wando na. Sorry kaka. Buga bom. Ka gan shi. Ka gan shi. Ai wannan cake ne da biskit. Zan ci uban ka fa shanke dan gundun uba ni na sani ai. Ka san me wallahi ni kaina na san wannan abun na san ba bom ne ba kuma ba na jin tsoron shi da gangan ma na nuna muku kamar ina jin tsoron. Amma kai babban masauraci ne an sanya ma biskit a cikin wanda kake ce bom? Ai ihun da nake ji ba ihun tsoro bane kuma da na ce muku an samu bom a wando ni na san ba bom ne ba ni na san biskit ne da kek. Ka san me amfani ihun yau ne birthday din Rookie Beauty. Rookie Beauty yarinyar nan wannan kawan nan na to yau ne birthday dinta. To shine da na je gurin birthday din ma shine aka jefa min kek da biskit din na a wando na. To shine ka gani haka. Amma an ba haka ba da har barikin sojoji muna zuwa in gaya ma muna zuwa muna wasa da bom suna bamu muna wasan abincin yara da bom kana gani. Da ka da bom din gaskiya bayan ka.